التسليم على رسول الله وعلى آله الطيبين المطهرين وعلى كل من تمسك بهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة إلى يوم الدين. أما بعد، ثم ذكر ابن القيم قصة أخرى مفادها أن ابن تيمية أخبره بما سوف يجري معه في مصر حين أرسل حاكمها في طلبه وهو إذ ذاك بالشام. Sannan Ibnul Qayyim ya ambaci wata kissar daban wadda a takaicen kissar abinda take nunawa shine cewa Ibn Taymiya ya bawa Ibnul Qayyim labari da abinda zai faru a tare da shi Ibn Taymiya a Misra. Ya bashi wannan labari lokacin da sarkin Misra ya aiko masa da goran gayya sammaci kenan. To sai ya mamayar mai yace ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, wannan ya ta canja ana yi lafiya ta makali. To cewa ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, kuma yace yadda sarkin Misra ya faɗa haka aka yi. To kun ga kenan guluwin Ibn Taymiya shi ya dora muridansa a kai. Yanzu ga Ibn Qayyim a cewa daga Turo ana kiransa a Misra yana Sham, ya ce ga aka yi aka tafa. To yanzu wani zo suna ce masa, suna ba shi sifofin Allah, sai a ce ba hannunsa da hannunsa a ciki shi ya ɗora su. Sun maga zakara kissatan ukhra mafaduha anna ya akhbara bima sayahdusu lil malik jashin kir wa bima sayasiru ilayhi mulkuhu fil mustaqbal. Ibn al-Qayyim ya kuma bada wata kissar wadda ita ma sakon da yake cikin ta a takaice shine Ibn Taymiya ya bashi labari da abin da zai sami sarki Jashankir da makoman mulkin Jashankir, ya ce shi ma haka aka yi, Jashankir kaza da kaza da kaza da kaza zai sami shi, ga makoman mulkin Jashankir abu kaza da abu kaza da abu kaza. Sun ma zakara ɗan matan yi akbaru min akhawatiha. Sannan ya kuma ba da labari wata kinkimemiya a ɗamma gurungun ɗuma mafaduha abinda take saƙon da take cikinta. Annabi na taimaka kana ya rafi wujuhin nasi wa a'yunihim matan ɗawi alaihi bawaɗinuhum wa sara'iruhum. Ibn al-Qayyim ya ce wani kisa abin take nuna shi ne Ibn Taymiya yakan gani da idansa abinda yake cikin idandunan mutane da zukatansu da abinda ya buya a cikin sirrinsu. Fadalaba minhu Ibn al-Qayyim an yusarriha bi dhikriha. Ibn al-Qayyim ya ce da Ibn Taymiya, to me zai hana ba za ka fito ƙararra ka faɗi waɗannan abubuwa ba? Ya nuna masa cewa yana da masaniya, idan ya ga idan mutum ko zuciyar mutum yakan san me a cikin zuciyar mutum. Idan mutum ya zo gabansa zai iya sanin me a cikin ran mutum, a zuciyar mutum. Shi ne sai Ibn al-Qayyim ya ce, to algafarta malam, ka taimaka ka dinga faɗa mana, domin da annan zalika yin haka shine yin haka ɗin zai ƙarfafi imaninmu, za mu ƙara imani. Walakin nau ajabu bi ijabatin rakika la ma'ana li fahwaha. Sai ya ba da wata amsa irin wacce suka saba, bal ya fi sujudu sani'a kaɗai.
shine wai aturidu an akuna mu'arriban ka mu'arrifil wulati so kake in zama dan duba kamar yan duban sarakuna to wannan me ke nan in dai abin nan da kake gani gaskiya ne to ba dalilin da ba za ka faɗi shi ba dan duba shine wanda za a je gunsa ya tsada da shi ya buga ƙasa ya bayani amma kai gace kashfi ake mana lawul mahfuz to da ubangiji ba ya son ka iyar da wannan abu da bai nuna maka ba to kun ga ya waske kenan kawai yana shimfiɗe hanyar gulwi ne na su ɗauke shi Allah dan me za ka dinga ba kanka sufufin Allah in dai ba ka son a kira ka da sufufin nan da ya nuna yana so suka aikata kuma yanzu mabiyansa suka ce a babu hannunsa ai ba a bayan ransa aka da ransa ya assasa gashi ya ce in ka zo gabansa ya san me a ranka sifar wayi wannan lakin ibn al-qayyim awadahu zata yawmin bi nafsi talab ibn al-qayyim yace wata ran sai na kuma mai manta wannan nema wannan ruku cewa بدليل أن إخبارهم بمثل هذه الأمور بمثل هذه الأمور التي تأتيه من اللوي المبعوث في الأداء إلى الاستقامة والصلاة شوى بام الأباري دائم ونن الأمر ونن نسكي زوما مكا كي غنونس لوه المحفوظ تو فسين زي في كيران زكا تم إزوا سيوا تفركي مدى ديتي دجتوا تحالا يوم don haka dai ina roƙonka ya Sheikh al-Islam ka taimaka mana ka ji kanmu ka dinga sanar da mu waɗannan al'amura na gaibu walakin na wajaba aidan bin rafdi to har yau dai ya iya amsa dama dai shi fada ce kawai ta rainin hankali shi dai yana son a yadda ya san gaibu to kuma an ce fada gaibun sai ya ce a aika za ka kawo wani uzuri tun da kake son a san ka sani mafi kyau ka faɗa da in kuma ba ka son a san ka sani mafi kyau kar ka faɗa ku duba wannan rainin hankali wa bi uslubin aktsara gumudan mimma taqaddama da uslubi da yafi wancan buya shine shine fadin salatu biruna ma iyala zalika jumu'atan wa asharan idan zan dinga faɗa muku irin waɗannan abubuwa ai ba za ku iya haƙurin zama da ni ko da sati guda ba ko kuma ya ce wata guda to ashe ba abin arziki ba ne tun da dai in abin arziki zai faɗa shi ibn al-qayyim ce ka faɗa mana don mu ƙara ƙarfin imani kuma haka ne in dai abin da zai faɗa na gari ne ai ƙara ƙarfin imani za a yi to ashe abubuwan da ke ɓoye wannan ridda za su jawo ridda daga addinin ibn taymiya za a guje masa to jama'a magana ta taso babba ibnu taymiya a iya rayuwarsa bai fito da muridansa hakikar da take ransa ba don haka suka ci gaba da zama da shi da ibnu taymiya ya fito da hakikar abin da yake ransa ya ce ba za a zauna da shi sati guda ba to kenan salafawa su yi suna sani bai ɓoye muzubadin da ya ɓoye to ai ya ce in na fito muku da abin da yake raina da nake ɓoyewa kuke ci an dinga faɗa to ba za ku iya zama ba da ni daga juma'a zuwa juma'a ba sati ɗaya ba kenan ko kuma ya ce shaharan wata guda to ashe mai hankali ya kamata ya nemi gurin ɓuya tunda dai in ya bayyana sakamakon wannan bayyanawar dole kai ta kanka to da bai bayyana din ba ya kamata kai ta kanka sun ma baba ibn qayyim ibn al-qayyim ma a bama ibn al-qayyim shi ma a hakan ya boye abin da ya boye shehul islam ya boye masa shi ma kuma ya boye musu to ya boye kenan ake wasan buya ake ibn al-qayyim ya boye wa ibn al-qayyim shi ma kuma ibn al-qayyim din ya boye musu wani abin daga abin da ya sani shine yake faɗa wa akhbarani ya bani labari bi umurin taftassu bi da wasu al'amura da suka keɓance ni mimma azamtu alaihi wa lam yandik bihi lisani daga abinda na ƙudiri zan yi ban furta ba a harshe na wa akhbarani ya kuma ban labari bi ba'd yawadisa
da wasu abubuwa da za su faru kibarin manya tajribil mustaqbali da za su faru nan gaba walam yu'ayyin awqata ma bi cimin ga lokacin da za a yi ba sai dai ya ce mai nan ai kaza za ai kaza manyan al'amura wa qad ra'aytu ba'dhan an taziru baqiyataha yace na ga shashin ta ina jiran raguwar kun ga fa shi ma nan ya boye bai faɗi waɗannan abubuwa ne ba amma ku yi imani da masu kyau ne ba zai boye ba tunda dai tallansa yake ko ba haka bane tallansa yake yi in abin da yake faɗan nan wanda zai jawo kasuwa ne ba zai fa boye ba me yasa ya boye saboda ya ce la tasbiruna ma'i ala zalika juma'ata in aka fito da abin nan ba za a yi sati guda ba gari za ta watsi yanzu waɗannan su za su tumi wani da ɓoye al'amarin addini da dunguwa addini da suke tuhumar wasu wannan shi ne abinda shehunsu ya furta wannan shi ne abinda manyan muƙarraban shehunsa suka rubuta su ma ya ɓoye zo da abinda ya ce a haka in ya faɗa za su gudu su kuma sun ɓoye abinda suke ganin in sun faɗa za a gudu to ya ilahi waɗannan irin abubuwa ne waɗannan na fito da hakikar da na boye sati guda ba wanda za a gani gunnan ya rahman da ba da ibul qayyim ke faɗa wannan ba da an sha zage-zage da sirfa-sirfan asha amma na an washe wal islam kage yan bid'a ai da ma haka kuce ai ba ku tsinta a garba ai ka to ya zama wa yake wannan magana ibul qayyim saboda haka wannan dai karatu shine sa'in nan da muka ji suna ta yi ta nan za mu gano abin da ya ɓoye ya ƙi faɗa na jikinsa ga shi yanzu don wanda suka ta wannan waƙe-waƙe suna ba shi sufofin Allah ajin muƙarrabansa ne ko kun fahimce ni kuma dama a rayuwarsa ya faɗa akwai al'amura da in na bayyana duk fashewa za a yi yana mutuwa sai muka ji suna ta faɗa al'amuran da lallai za a fashe in mutum ya faɗa wa kansa a shekaratun ya fito yanzu mun gano a ina suka koya in ka ce ba wannan bane to meye abin da ya ɓoye iya rayuwar zai ce in na furta ba za a kwan bakwai ba kowa zai gudu meye karatu ya fito ko bai fito ba wa bin nihaya zakara kalaman fi ghayatil khutura a ƙarshe ibnul qayyim ya faɗi wani magana mai matukar haɗari yajibu an yi qira'a bi ta'annin wa ta'ammulin ya kamata ko ya wajaba duk mai karatu karanta wannan magana da nutsuwa ya nutsu ya kuma yi la'akari don ya gane ma'anarta sosai faɗin ibnul qayyim wa ma shahidahu kibaru ashabihi min dalika adhafu adhafi ma shahidtuhu subhanallah tare da ibnul qayyim tare da ibn taymiya ya ɓoye masa a iya abin da ya faffaɗa masa kuma ya shi ma ya ɓoye wasu ya ƙi faɗa daga ƙananan da ya ga zai iya faɗa daga akwai ganin lauhul mahfuz akwai ganin abin da yake kan lauhul mahfuz akwai sanin abin da zai faru a gobe akwai sanin abin da zukatan mutane suka ɓoye wannan duk ƙanana ne sun yi an faɗa ibnu taymiya ya faɗa wasu ibnu qayyim ya faɗa wa jama'a wannan amma kuma a tare da haka akwai wasu abubuwa da ibnu taymiya ya ƙi gaya wa shi kansa ibnu qayyim din saboda ya ce zai gudu in an faɗa mai ku ji da kyau kuma a hakan abubuwan da aka faɗa mai ɗin waɗannan da ya faɗa na ganin lawul mahfuz na sanin gaibu na abin da zai faru gobe duk ƙanana ne don gashi ya ɓoye wasu bai faɗa ba kun ga sun fi waɗannan girma to kuma a hakan da wanda ya bayyana ɗin da wanda ya ɓoye ɗin da wanda shi kansa ibnu taymiyan ya ɓoye bai gaya masa ba ya kuma ce to fa ku sani abin da na sani da wanda na gani ɗan kaɗan ne ƙanana ne da za a gwada da abin da manyan sahabbansa suka sani masha da hu kibaru asabi manyan sahabban ibnu taymiya abubban da suka gani a ƙafi masha da ninkyan wanda ni na gani ne ashe kun ji ɓoye-ɓoyen akwai sama da wani sama yake da wani shi ma ɗin yanzu abin da ya sani da wanda ya ɓoye ɗin da wanda ya bayyana a akwai wasu da suka san fiye da wannan su kuma waɗannan ɗin ibnu taymiya ya ce su ma da za su san wani abu ɓoye da sun gudu kafin sati guda
لا إله إلا الله محمد رسول الله. جماعة ميرجي وأديني أنا يلتسنا فواسنا ده حقيقة ميسيكي بي نتسنا ده حقيقة ميسيكي بي كتب أبوان دي بينا لنا دو ألوهياتنا wanda ibn al-qayyim ya fada ya matsa gaba yace akwai wadanda ni kai na bi gayan ba sannan ku kuma akwai wadanda ban gaya muku ba kun ga fa wannan uluhiyat ba su kai wadanda ko me ya boye to wadannan sun fi muni sannan ko me ya boye din wanda ya san shi wanda ibn al-taymiyyah ya ki gaya masa kuma ya fi wannan muni auna wannan sannan yace a haka kuma akwai wanda suka fini kusa da shi sun san abin da ni ban sani ba ninke ninke a haka kuma ibn taymiya ce da kai din da manyan na sama da kai iya abin didda na gaya muku kadan ne da zan fada muku du kan sati guda duk kun tarwatsi lamarin babba ne ku koma madarijin saliki na ku ga wannan rufa rufa da a ƙarshe ta zama shine ahlus sunna sune falan daya sune masu aiki da qur'ani sune masu riko da hadisi sune a ina wannan ya zo alqur'ani a ina wannan ilmai suka zo a hadisi sai dai wannan riwayoyin da yanzu muke kawowa sai dai su yake nufi nace sai dai su yake nufi wannan da muke ta fito da su masu abin ban mamaki kamar sama ta tsagi kamar sama ta tsage ƙasa ta dare sama ta rikito ƙasa ta hadiya to in ba irin su bane waɗanne ne ma azabal haula lamarin ya girma idza kana kullu hadhihi al-akhbari al-ghaibiyyah allati dhakara ibn al-qayyim sagira duk wannan manyan labarai da ibn al-qayyim ya faɗa mana na gaibu da Allah kadai ya san su yace ibnu timmi ma ya san su a haka kuma kananan al'amura ne amama ma abahama huwa lam yusarrih bihi in za a gwada da abin da ibnu timmi ya boye bai bayyana ba wa kana jami'u ma sarra'a bihi wa ma abahama hu saghiran amama ma shahada wuki baru ashabi hadha ar-rajul wannan abubuwa da aka fada na uluhiyat na gaibiyat da suke kankana gaba da abubuwan da Ibn al-Qayyim bai faɗa mana ba kuma a ƙarshe yake cewa ai waɗannan din ma da bai faɗa mana ba ƙanana ne in za a gwada da abin da na sama da shi suka sani abinda na sama da shi suka sani kuma gashi bil jumla Ibn Taymiyyah ya ce dukkan su din da manyan da kankanan ba komai suka sani ba da na sama da ibn al-qayyim ba komai suka sani ba domin me ya ce da zai fito da abubuwan da suke kirjinsa kan sati sun watse kuma mun ga ba su watse ba kenan bai fito da su ba da ya fito da su da me da sun watse kenan ya mutu da waɗannan abubuwa kirjinsa to ya tura ku tambayo mun wannan irin abu ne ibn taymiya ya boye haka a ransa wanda gaba yake da uluhiyat gaba yake da awar allantaka wanda da zai bayyana shi ba ibn al-qayyim ba na gaba da ibn al-qayyim kan sati duk sun gudu ku tambayo mun su ma a azab al-haula fa ya laita shiri ba yi hadhihi al-umur sirriya dan haka nake jinjinawa cewa to ya jama'a ko waɗannan irin al'amura ne waɗannan illa anna al-labiba idza amala fikrahu jayidan sai dai mai hankali dai amfani da hankalinsa cikin nutsuwa yi amfani da hankalinsa da kyau kad yashimu buruqa hadhihi al-umur al-bakhfiyya min khilali ma taqaddama min aqwal al-qawmi min as-sifat allati ja'alu yudlikunaha alayhi wa yasifunaha bihi wa yasifunahu biha sai dai nake cewa zamu iya hango inuwar magana ta kan me baitukan da muka karanta a baya mamu'ini ala nawa'ib dahari wa mulimmatihi wa man ansari ba mu gano inuwa ba
لم أجد بعده مئينا على الدهر معينا سوى عيون جواري بمهنغو إنو أبا يا ابن تيمية ويا سيد الأسر ويا سيدا عظيم الديار أيانا أشهو ماذا هملت من مرئن جميع الورى فيك وتحتك فرده بمهنغو با كوما مغتر ويبدي منهنغو دودو بمكاكرة بابا أعلم الناس كلهم بكتاب الله جل اسمه بغير مرائي دم منكرنتا انجو وانن دودوني نا ابن دا اكبوي غامو قربان سنة عميد ابن باين متو سنة چوا كي ميتي مكوان غالت ميتي مكوان ممادة دوكا مصيبو يا متو ميمن آغا جي على الدهر معينا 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 يا متو ba wani mai taimako cewa uyunin jawari sai dai kawai mai ta kuka hawaye ta zuba bi azmi taqiyid dini ahmada tuttaqa surufu zamanin mun karanta baya da azmar taqiyid dini ahmad ibn taymiyyah arbani ne muke yin garkuwa daga musibun zamani shi yake tsare mu in musibin zamani sun taso ibnu taymiyyah ne garkuwar da yake tare mana musibin zamani ba sa cin mana marra da gazanal gazanal li'ama bi azmihi maghallasal azra wa hum aitamu waye da yaki yayyaki yazo ya dinga fansar ribatattu waye yazo karya magauta waye yazo ya rinjayar da skelin nasara duk suka ce shine duk mun karanta kenan yanzu dai mun hararo irin ta mushimushin ibnu taymiyyah ne tsada ibnu ba ibnu taymiyyah ba shehu juha karatun tsada shehu juha ne ake yace wa zai gaya mun abin da yake aljuna na bashi tsadar da tafi ta girma sai aka ce tsada ce sai ce duk wanda ya ga ko amma shege waye fada to waye shege kenan ita ce akai ya habo ya al'amura na mukarraban su suka sani da za a fito da su kan juma'a guda an gudu to ba gashi ba muna ganin alamun maganganun da aka boye shi ba Allah bane ma dole yake wa Allah haka suka yi ta fada Allah ya ce shi kuma yaki jo dole sai an ce insha Allah ce na ce insha Allah amma dan dole sai yayi ta haqiqan la ta'liqan sau 70 nace wai dodan abin yana fitowa ko bai fito ba mun sa kamera ta lugu mun hasko dodan da kai bulle kai mu yi ta boye boyanka amma dai mun gano a ina aka boye yar ƙaryar tauhidi kawai kuke ƙaryar banzaci ina maganar tauhidi mutanen da suke biyayya ga wanda ya su kwana ya bi ta kan ma'aiki da 'ya'yansa suka yarda da shi wallahi a gaba gare mu babu da wani jagoran da zai bi ta kan ma'aikin Allah ba mu bi ta kansa inda muna amsa wannan kalma ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah muddin dai wannan addinin da yazo da shi shi muke yi to wallahi Allah bai badan da zai wuce shi ba mu jawo shi baya ba ai badan da zai haike mar ba mu sa kan gwaza kansa ba duk mutumin da za ku ga ana haikewa annabi ana rakiya da shi ƙarya yake ba da gaske ke ba bajo ne na yaudara kawai da waɗanda suke ba faɗa wannan ai gashi da mun gano alamu kar su faɗa amma dai mun gano alamu
بالأخص ما سبق من قول سبد بن الأجمي للعلامة الحسني مصمم فدن سبد بن الأجمي جهسني تكم معجل نقلا عن الضوء اللامع معجل نأنسى لبيا النصوص كاو تنشد الضوء اللامع شافي نقريد أربعين دبيار تزئي نقليا نسخاوي ننسك تشرو suka ciro albadaru dali'u na shaukani juz'i na 1 shafi na 30 annabn al-ajamiyya qala li abi bakr al-hisni salafa mu na yau fa ne kan kuma ciwo dan da na yau yara ne ma kanana masu yin wannan maganar su ma sun sha ta ratsa su ga me suke fada inna shiyukhaka allazina sammaitahum abi ibn taymiyya wa abi man akhadha an ku duba cikin ma'ajil shafi na 204 suke cewa ibn al-ajami ya ce da hisani ba kai ba shehunan naka da ka karba gunsu take gadara da su dukkan su bayin ibn taymiyya ne bayi da wannan kalmar haka yake cikin ma'ajil shafi 204 abi ibn taymiyya shehunan ka ma bayi ne na ibn taymiyya bayi aw abidu man akhazanu kai yace ba ma bayin almajiran ibnu taymiya ne allolin su bayi ne su ga almajiran ibnu taymiya wa ala hadha takunu da'awa man ibnu taymiya lam yaddai nisbata li nafsi ma hadu khiyana wa yake magana ki isma kuma ga abinda suke fada ba ma muridan sa ba me ja da shi ma bawa ne gare shi kun ga kenan ubudiya ga ibnu taymiya shay'un ala ragmil unuf kai bawan ibnu taymiya ne ko baka yadda da bautar ba da su sun ya fama sun ci albasa da bakinka ba kai ba shehunanka ma bayi ne na ibnu taymiya kai shehunanka ma ba bayin ibnu taymiya bayin almajiran ibnu taymiya karatu yana fitowa menene abin da aka boye su ashe kallon da suke mutane kenan bayin su in kun kalle kuma mu'amalar su da mutane aka aiki ya nuna haka wanda suke hurancin banda yanzu da duka ya duka ruko ya ruko danka ta danka matsa ta yi matsa wannan dagawa ta ragu a ida in ka hada ido da su zaka ga baka ma kai ibawa ba kallon da suke maka kaga mutum shi kadai yana hurancin bai haife ka ba bai yaye ka ba bai ci da kai bai sha da kai bai koya maka bihim ba tsintarsa kai tsintarka yayi amma yana hura hanci kansa sama wai shi almajirin ibnu taymiya to ko me aka ibnu taymiya balle kai to ga dalilin su nan a littafin su aka gaya musu ba ma mu ba shehunan mu bayin ibnu taymiya ne ba kuma ma ibnu taymiya ba shehunan mu bayin almajiran ibnu taymiya ne gashi haka suka rubuta mu a matsayin raddi gare ni waye ibnu taymiya suke gan ka duba lawul lami ka duma badrul dali na shaukani da sahawi daga ibn al-ajami ya ce da abubakar al-hisani ba kai ba shehunan ka ma bayin ibn taymiya ne ba ma ibn taymiya ba almajiran ibn taymiya su ne allolin shehunan ka dan ma'ana bayan bawan ka bai so ka kasuwa ba ma'ana allan ka ne shi bauta iri biyu ce ubudiyya ta siyan mutum ka mallaki gallarsa ko kuma ya zama Allah da bawa ba ta uku ka mallaki gallarsa ko kuma ya zama Allahnka to aka ce wannan bawa ne bayan kai ba mallakar kai ba ba siyo kai ba ba wani ne mallake kai ya masa kyautar raƙabarka ba ma malakat aymanukum ba ta gilma ba to sai dai allantaka kuma ka ce da wani bawan wani dama majazan ne ma shi milkul raqaba majazan ne to in ko ba shi gilma ba ba wata allantaka sai ta malici kuma ita ce hakika dama in ma aka yi dillaqin ubudiyya babu qaidi ana nufin Allah ne subhanahu wataala wannan nan abin da ya faru kenan kuma ina jin karatun da zan musu kenan yanzu zan shiga cikin usulu me yin matsayin wannan maganar cewa shehunan ka bayin ibnu taymiya ne gun malaman usulu shine babi ina kyakkyan zato mai zuwa gaba fallazi yadallu ala al-umuri qabla kauniya an ce ibnu taymiya ba masumi bane gashi suna faɗa
ba ma abin da ya bayyana ba, abin da yake karkashin zuciyarka, a kafan zuciyarka Ibn Taymiyyah san shi. Kuma abin da muka karanta cikin da sunanka, ka dan kai asiri cikin zuciyarka, yana jin ka jalla gwanin Ahmadan. Ina yin salati, ina yin salati, amma duhayin barasar mai. Sanin asirin zuciya sai Allah. Gani na zaji na zason san da komai, ya gamu ya ji mu gwanin Ahmadan. Ina yin salati, ina yin salati, ba ma wannan duka sifar Allah ce. Da haske da duwa kusanci da nisa, da dangin su daya ne ga mai Ahmadan. Wannan duk abu musufofin Allah ne. Kuma mun karanta da kowa ba suka ce jalla menene sifarsa, ya suka ce a baya sifarsa ya ɗayanta wani ya kusa ya siffantu da irin siffan wafi kulle wasfin haza laisa lahu sani. Tana bayan mun karanta wafi kulle wasfin haza laisa lahu sani, duk a cikin wata siffa Ibn Taymiyyah bai da na biyu, siffarsa shi kaɗai wafinsa do ba karami ba karatun samai a Ahmadan. To wanda yake da wannan kuma ce ba masumi ba, kuce ku ba kuce masa masumi ba, wanda yake sanin ma abu tinkan ayi ba ma zai kuskure yayin da abin ya faru, ko ya kuskure gangan daidai gangan, amma wanda yake masaniya komai yake ganin lawul mafuzu da komai kafin ayi komai ba yadda zai kuskure, sai dai kawai ya yi danni فالذي يطلع على الأمور قبل كونها لا يؤقل أن يخطأ في حكمه عليها حين تقوم مثل كايا أبو كافن يفارو بزي وبي كسكري كان توصيف بمبايا يفارو من هكا يسنكومي to kuma ya kuskure ana irin dakikanci ne, kuce kuma kuma kuce mai masumi ba, ai da masumi kuka ce masa da sauki kuke rubar tauhidi. Allah ɗaya ne, bai da abokin tarayya, bai da makutanci a sifa, a mallaka, a halitta, a bauta, duk sanda kake wa abin son ka yi kas da shi darajarsa zaman sabawa. Shafi ya ce mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmusi aqa'a thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa yarta abiya ta sa ni jin na kusa a da'anta ka thuraya. Tauraro Suraya bi aka musi da diddige na shi ne shiga ta ƙarƙashin faɗinka ya ibadi, da ka ce mun ya ibadi na san a faɗinka ya ibadi da Shafi'i a ciki babu da wata ɗaukaka da tauci ce wanda kai da ni bawa, duk wanda yake neman wata ɗaukaka a ƙarƙashin Ubangiji Jalla sha'anu wa ta'ala suɗanu ba sunan bawa ba, ku ce mai ya ci ƙasa iyakar darajar ka ba za ta wuce nan ma. Ni'mal abdu innahu awwab, wannan ba irin su kenan. Allah ci madalla da wannan bawa, me neman wani abu ko mabiyi ko masoyi da zaka tunanin
bawa shehinka ko malaminka ko jagoranka wata daukaka ba a karkashin sifar bauta Allah ba bawa to ka cuce shi ba daga shi kai ba sauke shi in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda sai dai in shayyanka ko gwaninka ko limaminka ko malaminka ko waliyinka ko kudubinka ko ma waye naka ba a karkashin samaniya ya rayu akan tsandaurin kasa ba wanda dukkinka ga gaskiya din renin hankalinka ko giyar burkutu kake sha baka isa kace ba haka ba sai dai ƴan uwanka dubugaggu makakku jakuna ƴan uwanka ka gaya musu amma mu da hankalin mu sarai Allah ya ga mana in kullu man fis samawati wal ardi ka inan man kana illa atir rahmani abda laqad asahu mu'addahum adda wa kulluhum ati yawmal qiyamati farda wannan gayyan gayya ce take rudanka babu kaman nawo babu Allah ya ce atihi farda shi kadai zai zo kai ta kanka yana ta kansa wa kulluhum ati yawmal qiyamati farda kowaye ya shiga karkashin wannan ka inan man kana zalikal ka'inu kowane wofi ya rasa da me zai daga shehunsa ko gwaninsa zai ce ya hada shi da ubangiji ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anake muku nasiha wancan azumin ko bayan a kiyaye harasa gun maulidi ko ma'aikin Allah bai halatta karaba shi da Allah ba balle wani wanda kowaye bai kai kalmin manzon Allah ba ko ma'aikin Allah in karaba shi da Allah to ka dauko kanka matsala iya abinda annabi zai a lahira ya nemi tsari da kai ba abinda zai maka sai neman tsari domin bai sa ka ba ya kuma hana ka ya kuma fada maka gaskiyar me aka ce mai ka canja naka da san ranka ka fada abinda ka ga dama to za a tambaye ga lahira wa aka aiko ma wannan shaci fadin da kai gana zan ta wuce a ma yalfizu min qawli lillahi ladayhi raqibun atid an rubuta an aji kana fada kana ganin ka more ta wuce ka burge wata kilma an yi kabbara wata kila an maka liki ma wata kila an kara maka kunshin ka ka zo zan tittuka da ba a saba ji ba ka hadu da malaika ya tambaye ka ina ka ciro su billahi alazim ta kwabi maka ta gama kwabi maka ana taba fada wani na ganin wani kuna dora ana nasiha da shi ta ta maganar halal wani ma'aiki alayhi salatu wasalam ba muna fadar ma'aiki da girman ma'aiki bane da ka'a muna biyayya ga abin da ya inganta ba wai zama mutun zai ci koshi ya shaci karairayi kawai yake ganin za su yi dadin sauraro ya je ta zuba ba wannan karairayin muta za su kai ka ko da daraja kake fada saboda a ina ka jiro su kai ka bashi ko shi ya fada maka in Allah ne a ina a wace ayar ne in annabi ne a wani hadisin ne in babu dayan waɗannan to a ina ka turo su to law taqawwala alaina ta taso law taqawwala alaina ta taso la akhazna minhum thumma laqadana minhum wa ma minkum min adin anhu wanda fa kan ma'akin Allah Allah yake magana wa kanka dauka ma ni da kai karan kadamiya tauna tsakuwa ake tale ku kiyaye harasan ku ko ayabo balle a wauta maiki yace shin akwai mai kifa mutane a fuskokin su lahira cikin jahannama in ba harasa ba wani daga cikin sabai ya rasulullahi mun wa'azi yimin wasiya yimin gargadi ya jawo shi yace ka kula da wannan kuffa alaika za ka sa wa wannan linzani yimin wa'azi yace ka rike wannan ka sa man linzani sai da suka sau uku da ma'aikin Allah ya ce wai da zaka ce an maka akwai wani abu da ya kai har shi hadari in ka ga mutum a lahira ana gaza fuskar sa ja shi ne malamai suka ce ido har da Allah ya ce a tsare shi amma kyaure daya ne da shi ka ja wannan
a hannun da wancan sai ka rufe shi rub shi ku hanci ma hanhai yake bude sai dai ka sa hannu ka toshi kunni ma ko murfi bai da shi in ban da harshe shi sai da akai sakata bayan karafan da aka kyawaran da aka yi mai sai da akai sakata ka sa lebi ka rufe shi ka sa hakura ka dirtse shi dan kada ya dinga yawan fitowa kar a dinga yawan ganin sa annabi yace kun ga duniya da abin da yake cikin ta abin la'ana ne sai zikirin Allah da abin da ya dangance shi ku karanta komai in ba waɗannan ba ku karanta komai in ba waɗannan ba mutane su dinga sha cifa aka turo da wani malami ya ce wai ko annabi ya hana su maulidi sai sun yi wai ko annabi ya hana maulidi sai sun yi wai hujjar sa wai ai annabi ya ce da sayyidina ali eh goge rubutu ce ba zan goge ba dan haka shi ma da annabi zai ce kar kai maulidi zai ce bai sai nayi wai kuma annabi ya ce da hassani kar ka miƙe ce sai na miƙe dan haka shi ma da annabi zai ce kar kai maulidi ce sai nayi to aljununu fununu shi usulubin da farko kansa akwai nau'i na kasassaba da digirgiri a ciki ka ce annabi zai hana ni na ce sai na yi kawo inda suka ce in ya hana ni za mu ce sai mun yi kawo lafazin wannan wanda ya isa ya taba cewa da annabi haka yadda ka faɗa abu kaza da annabi zai ce min kan nayi sai na ce maka sai na ce masa sai na yi dama haka suka yi da shi su na ɗaya kenan na biyu da abubuwan nan da suka faru wanda ba a ma tsaifi kissar ba ita kissar nan ta goge ya ce ba zan ba kissar nan fa ba ta inganta ba ma tamisuwar bin makarama ce ba ta inganta ba bata inganta ba abu na ɗaya kenan to abu na biyu kaddara ta inganta maulidi ya ce zai yi annabi ya hana shi ya ce sai ya yi kalmar shahada aka ce goge ita kalmar shahada dama sananniya ce hukuncinta sananne ne aiki ne da ba ma maganar hukunci ake ba ba ma a tabbatar da addininka da imaninka sai ta kansa shi maulidi dama an taɓa yi a wannan sigar ana istinbadinsa ne da sigogin da ake ciro shi cewa a yadda kake faɗa kake yi an yi a gaban annabi a wannan sigar ita ku haila lafa da aka ce a goge da risala da aka ce a goge muhammadun rasulullah a lokacin yawan ma'ala kirkira annabi ya ce goge ki annabi ne ya zo da ita hujjarsa kenan in misali a ce an yi kuma da ya ce ba zai goge ba a yadda suka koro kissar ai an sa an goge me matsayin wanda ya goge din wannan me matsayin wannan gogewar ya za ka haɗa abin da annabi ne ya kawo da abin da yanzu kai ka zo da shi a faɗarka kuma kake cewa ya hana ka ka ce ba za ka bari ba a'a sai ka kawo wani abu wanda sayyidina ali ne ya zo da abin ba annabi ba annabi ya hana shi yake bari sannan kai ka iya istinbadi sai ka kawo kai ma wani abu wanda shi al-imam ali ne ya zo da abin annabi ya ce mabbari ya ce ba zan bari ba to shikenan ka samu hujja amma hailala ba imam ali ne ya zo da ita kuma ya san matsayinta a nassun qur'ani da nassun hadisi na ma'aikin Allah dan haka yana tabbatar da umarnin annabi ne da abin da annabi ya zo da shi kuma shi ne jigo na aikin annabi ba wani aiki ne kirkira annabi ya hana shi ya bari ba yadda kai yanzu kake faɗa kai ka kirkira ne kuma da annabi zai hana ka sai kai to ai ma'aunin bai ɗaya ba sai ka zo da wani abu da imamu ali ya kirkira annabi ya hana shi ya bari shi kenan ka samu hujja ta in ka kirkira annabi ya hana ka kake bari
na ayoyin umarnin bai da ga annabi an rushe su duba ina hadisan har saba mai an rushe su ta ya zamu bambance yanzu tsakanin abin da yayi wajibi mai da kai in yace ayi dole ayi da wanda yayi wajibi mai da in yace a bari dole a bari yanzu ya kamata a rabe mana kenan dan yanzu abin da hali ya nuna wannan maganar idan ta zama gaskiya kana da yancin komai annabi ya naka ka kai ba maganar hani duk abin da ya naka zaka iya bari kawai sai in kai ra'ayi ko in ka auna a hankalinka kaga ya kamata bari sannan in ka auna kaga bai kamata zaka ce mai naki haka maganar ta ce in kuma ka tace ba to arabe mun me ya bambanta su a tambaya nake ai an yi da lakin duk abin da annabi ya ce ka bari ka ce dan haka ni ma naki ta nake za ta shiga ba za ta shiga ta rusa komai ba to wannan shine irin abubuwan da muke kiran al'umma cewa do Allah mu dinga sarautar da nassi akan komai da mutane za su sarautar da nassi akan shaci fadi da duk irin wannan abubuwan ba za a dinga yi ba an fahimci wannan shi ya jawo kuka ga yanzu tare da duk irin maja da gangamin game kai da ɗan maja suka yi walillahi alhamdu kullun gajiya suke kullun ƙara ƙarfi gaskiya take kullun gayyan nan ran ƙasa take kas rarraunan nan sama yake yi da ƙudurar Allah to sirrin takar gaskiya ke wanda a yadda na adanta wa kai na dirar da aka zo wannan rana nakan ba wa masu sauraro na haƙi nakan ba kaina masu sauraro na a matakin farko ku kun bincika inda wani abu da aka gani sabanin abin da faɗa a gaya in kuka shiru to ni fa na fita magana ta rage muku a ba ku bincika ba to ta rage muku kuma wannan kun bincika kun ga ba haka bane kuka yi mun shiru agun Allah na fita kun bincika kun ga haka ne to kuma kun tambayi sauran masu ja da ni sun bincika sun ga ba wani ƙarin bayani na gaskiya ba na rainin hankali ba in sun gani akwai to meye in sun gani babu shikenan gode Allah matsa gaba ga ta yau ma ina kuma yanke hanzari akwai abu na muhimmi a cikin tambihatu da na koro jiya lokaci ya sa ni garin gudu na yi tsallaki shine tambihi na uku gashi ina bijiran muku da shi yanzu tambihi na uku cikin jawabul farad darasi na 138 shine tariqatu ta'amulil muhaddisi da ma'adisi haitinil mukhannasi fi ghayatin min al-ihtiyalat nace kula da kyau ku bi karatutukan da nayi a baya kwa gane cewa waɗannan mutane malaman hadisi ko kaɗan ba su taki gaskiya ba gurin mu'amalar su da hadisin haitu ɗan daudu sun yi mu'amala ne da yaudarra da dabaru da wayo da rainin hankali daga ciki misalai da za ku iya la'akari da su ku gansu da idonku abu na ɗaya minhum man asar zikir ɗarafi ɗarafin duna ɗaraf wajen kawo hadisin dukkan su da siga daban-daban suka dinga ardin sa babu wanda yayi ardin hadisin a ka'ida ardi ta fiqhun da matanin ke dauke da shi ko mutun dai cikin su ko mutun dai kowa da dabarar da yayi gun kawo hadisin ma'ana dai sun gane in akai ada'in hadisin haitu bisa ka'idar matanin sa to da rigima wannan rigima kuma za su iya warware ta ba wata sako wannan rigima ta shine abin nan ba a yi ba kamata su fifita gaskiya su fifita manzon Allah su ji kan al'umma su ji kan addini su dauki hadisin haitu su jefar amma suka ki suka ta dabara suna ruwaita kowa da irin nau'in dabarar da yayi ba wanda ya bijirar da shi bisa amana misali minhum man asar zikr darfail hadisi hadisi ummi salama wa aisha misla muslim akwai a ciki wanda yayi ardin minhum man asara misla bukhari ibara da mai lamba ta da
darafin duna daraf akwai wanda suka raba hadisin bi suka dau dai suka jifar da daya basu yadda surwaci duka biyu ba shine imam al-muhaddisin da wanda suka koyi da shi ya dauki hadisin ummu sallama shi kadai wanda ya kawo dubu ya fara 1324 ita mai mai tashi amma na uwa na Aisha bi kawo ko gudai ba kun ga yayi ne ya dau daya ya bar daya tare da shi ma wancan ashar din sa yake sahihi ne ashar din sa me yasa yake gora ruwaitar su duka biyu ya fahimci in sun hadu duka biyu za su karyata juna ma'anar karyatuwar su in an hada su dayan su ya karyata daya bayan duka sahihai ne kenan ba ai ba sai ya ga ya dau daya ya jifar da daya an yi amana mai daraja ta biyu asar zikir dalfai ladisi hadisi ummu salama wa hadisi aisha shi kuma sai ya hada biyun amma sai ya kokarin datse wani abu da ka iya nuna karo dan ya rage zafin karo 2108 ummu salama 2180 ummu salama 2181 aisha me yayi a cikin ardin shine hazafal kalimata dallata ala tanaqudi kalmar da take nuna tifka da wuraren karar sai ya datse ta cire ta jifar shine me fadakhala nabiyyu alaina fadakhala alaina nabiyyu yawman haka hadisin yake ya mai da shi fadakhala nabiyyu yawman ya cire alaina mai kuma fadakhala alaina nabiyyu yawman sai mai da shi fadakhala النبي فدخل النبي يوما ما يمكن فدخل علينا النبي يوما سيما لشي فدخل النبي يوما يا ترمي علينا دومين علينا تنانونا أقبلنا نعيش أكي كينا أما دينا أكي النبا أكي رواية أم سلمة رسلت أكبا ما تسنشي نائف أكي أما تصار نائف أرسل أتقدم دا أبو إيتا سيتير علينا dan ya nuna labari ne take bara amma ba tana nuna tare da ita akai ba kun ga jero sun da yayi basu jero ba sai da yeme dungushi an ba da hakkin amana na uku minhum man zakar la hadisi da ba walakin law abada bainahu ma firaran min at-tanaqud ko wanda suka ka hadisan duka biyu ko basu cire kalmar ba amma sun sa tazara mai nisa ba sai da sun hada su ba hadisan nan maudu'i ɗaya ne ba abin da ya raba su da zai sa ka kawo babi ka tafi can wani babi ban ɗaruruwan lambobi ka kai ɗaya ya wajaba inda duk za a sa na ummu salama a sa na aisha amma daga cikin su wasu sun kawo na ummu salama sun kawo na aisha sai dai ba su yadda sun hada su a ƙarƙashin babi ɗaya ba duk da suna ɗauke da saƙo iri ɗaya misalin abu dawud ya kawo aisha 1107 a lokacin da ya jinkirta na ummu salama 1929 madda ɗaya ce ba abin da ya raba su amma ya kisa su ƙarƙashin mai babi ɗaya kuma ya jera su yadda musulmi yayi saboda mai shi bai ga ya cire wannan kalma ba sai ya ga mu'alajar matsalar ta fuskar sa su su yi nisa ya tura ratar hadisi 1822 tsakanin na ummu salama da na aisha sannan ya faɗi na ummu salama ya faɗi na Aisha 1107 na ummu salama 1929 kenan ya ba da ratar 1822 tsakanin su an ba wa ilimi amanar ta haƙin ada'i daga cikin yin manufta da bi abi dawud da filib adi bin nawma wa zada alai cikin su koyi wanda kuma ta su hanyar sun koyi da abu dawud da gun ardin hadisi amma sun yi ƙari sai dawud ba zai magance matsalar 100% ba za a samu kwakula da bin kwakwafi kamar da yanzu na yi a gano hadisan nan a gano karan nan a siriyar toni na cewa ba a yi ba su kuma sun rantse tun da dai aka rawaito aka inganta an yi tun da sun gane ba a yi ba sai suka ga to su ƙara a kan wannan dabaru da waɗannan mutum uku suka yi bi kissatin mukhtalaqa bi isri hadisi ummu salama tukfi ma kana bainahu wa baina hadisi aisha min at-tanaqud sai suka kawo hadisin ummu salama da aisha suka nisa ta tsakani
amma sai suka zo karkashin na Ummu Salama sai suka kawo su riwayoyi kirkirarru da za su kulle tunaninka anan koda ka ga na Aisha a can gaba zaka dauka an gama bayani a can daban yake wannan daban ki sakamakon ƙaryar da suka ruwaita a karkashi cikin wanda suka yi wannan bayaki yayi koyi da Abu Dawud ya ƙara kan abin da Abu Dawud yake kitabun nikah juz'i na 7 shafi 155 kwa iya duba hadisi da 13550 anan ne ya faɗa hadisin uwar mu'mina Aisha hadisin uwar mu'mina Ummu Salama kitabul hudud sai kai shi babi na 8 juz'i na 8 shafi 290 ya faɗe shi hadisi na 16981 16982 kenan shi kuma ya sa ratan nawa tsakanin hadisin na na Aisha da na nana Ummu Salama 3431 madda daya suke zance kai amma da ya faɗi wannan bai yadda ya faɗi wancan ba sai bayan hadisi 3431 sun shude kenan dai wannan yana fito da me matsalan nan wai ba su gane ta bane sun gane ta ne to me dalilin tunda an gane matsalan nan musamman ga hadisin nan mummuna kuma gashi ka gano ba ai ba to me dalilin kai da baru ka zantar da shi anan nake cewa ku sa hankalinku ku kalla a kawo fikihun da hikimar yin haka dole sai mun ga wa duniya an Dawud na shiga ɗakin matan annabinmu wace hidima muka yi wa kanmu wace hidima muka yi wa annabinmu wace hidima muka yi wa addininmu kan yada wa duniya ɗan Dawudu na dabdala a ɗakin matan annabinmu ko da an ya kamata mu ɓoye tunda dai mun yi imani da shi kuma abin nan ba mai kyau ba ne don da mai kyau ne da ka gaya wa kanka da mai kyau ne da ka gaya wani naka ba su faɗa ba ɗan Dawudu na dabdala a ɗakin Abubakar in ka faɗa ka za su yi farmaki kanka yanzu wannan misalin da ne a gun wani rinda na shi kaji sheke kaji matsiyaci kaji inda ya karkata to naji ko me zaka faɗa faɗi amma ka tuna cewa annabi aka gaya naji ciwo misali kawai ne ma ni ban ce anya ba amma can gashi na isnadi Bukhari na ta maimaitawa Ummu Salama ta ce ni da ɗan Dawudu muna zaune a ɗakin annabi gashi ya gane ga wata riwaya can da yaki faɗar ta dan yana hada su sun rushe ya san ba ai ba ya guje ta babban dalili kan gudar ta abinda Bukhari Muslimi datse abinda zai nuna cewa uwar mu'mina Aisha tana cewa ɗakin ta a gaban ta akai ya cire kalmar dan ya nuna labari ta ke bara daifu akai abinda zai tabbata ya sani ya ki fada dalilin kin fada sani abinda Abu Dawud yi in fadar hadisan ajeratin da shi bai datse jumlar da za ta nuna karo ba ya sa ratar 1822 tsakanin wancan da wannan sannan ya zantar da shi yana da tabbatar da haka abinda bai haƙi sa ratar 3430 da tsakanin wannan da wannan dan in an jera su da matsala kenan me sun gane ba ai ba to me yasa suka zantar dan kan maganar ba ku ban amsa ba wacce nake kyanta shi zai sa dan ba ai ba kai masoyi kai ta dabaru ka ce an yi hankalinka to yanzu me yace ce daukakar da ta tare da ma'aiki a kafe sai ka faɗa wa duniya ɗan Dawudu na zuwa su zauna da matansa a ɗakinsa me yasa ka kafe ka gane ba ai ba kai dabarunka a gane ba ai ba kar waitar tambayar da nake kina wanda ba amsa juma'a ta dawo yau ga Lahadi juma'a za ta dawo wata ta wuce wata ta wuce za su bar magana kamar ba ai ba saboda me ba ka ba karkai ta ba balle su yi lacca ai gangami a tirayin a ce fitina ta taso za a rushe mana magabatan mu na kwarai za a canja mana addinin da muka gada amma yanzu kan annabi ne ba su gane cewa za a canja addini na kwarai fadar cewa gidan ma'aiki alaihi salatu wassalam ya zama matattaran ɗan Dawudu to kuma inda fikiwa karkashi taimaka ga ya mana a ga hikimar da take ciki ce sa suka yi ta dabaru suka ruwaitar ga ɗaukakar da suke nema ko a ma Allah kalli ga ilimin da suke son su koyar ina jin babu dai ko ba ku ban amsa ba to idan ya zama babu me dalilin kafewar suka zantar da shi har da yin dabaru ka sa rata annabinka ka sa 3431 dan ka a gane ba ai ba
wannan ya sa 822 dan kar a gane ba a yi ba, wannan ya cire kalma a cike jira dan kar a gane ba a yi ba, wannan ya faɗi ɗaya ki faɗi ɗaya dan kar a gane ba a yi ba, kuma ya zama na ba su yi laifi ba, kai da kake faɗar wannan kai ne mai laifi, kai ne ƙazanta, kai ne datti, kai ne abin akawar, kai ne abin agusar, kai ne abin ayaka, kai ne ɗan wuta, kai ne ɗan bid'a, wanda suka annabi wannan su ne ahli sunna. To bai tsaya nan ba, ya kora sai ya nisa ta su da wannan hadisai kusan 3,500 ba kaɗan, a haka kuma ya ƙirƙiri wani hadisin ya goya ya nasabta ga Khalid bin Walid, ya ɓatar da maganar Abdurrahman bin Abi Bakar, ya musanya shi da wa Khalid bin Walid, wannan haka za ku gani 16,983 cikin Sunanul Baihaqi, sai ya ƙi faɗar hadisin uwar muminai Aisha a wannan gu, sai ya ɗauko wani daban ƙirƙirarre na Khalid bin Walid, sai ya ɗauki na uwar muminai Aisha bayan hadisi 5,500 sai ya faɗi shi. Me yasa ya ƙi faɗar sa anan? Kar a gane ba a yi ba, sai kawo wani da aka yi kuskunda, ku je ku karanta za ku gan shi ƙirƙirarre, an gyaggyara matsalolin da za su nuna ba a yi ba, sai ya goya a jikin na Ummu Salama, ku je za ku gani. Wannan shi ne na hudu. Na biyar irin hanyar da na dunkulo hanyoyin ne, da haka nukuda ce muhimmiya ban na tsallake ta, ina son yanzu ku san ga irin da yadda suka yi mu'amala da hadisin, masu cewa magabatanmu ba su ci haka ba, to magabatanku sai in Allah ya sa sun ga haka din. Magabatanku sun karanta wannan a 2,000, wancan yana na 6,000, ba su gane ‘yan musu wannan abu ba. Wai tsaya kamar ma ka zo ka ce magabatanka sun yi ko ba su yi ba, ai ba a aiko mana su ba, la kai la ni ba aiko ba ni magabaci sai manzo Allah, fara ban amsa sannan ka zo kuma ka yi min wannan kwalilan, fara ban amsa, haka ake itijaji, fara warware zancen ka ce ba haka yake ba, ga yadda yake, ga yadda yake, sannan sai ka ce magabata. An magana gurja ta kare, ya duk ba a gane ba a ja wannan gefe, duk ba a gane ba, duk an gane a je ta gefe, faraban amsa kai da ni tuko, kai hira da kowa bai gane ba, mutum nawa suka rusa, nawa suka kashe, nawa suka bata, nawa suka rusa, a kansu tabbata wa da annabi shiga ɗakin ummu haram ya tada kai da cinyarta a kan katifar mijinta, ta kama masa kwarkwata ya yi bacci ya yi mafarki, na kawo muku ƙarairayi kan ƙarairayi da suka yi, suka rushe ruwatu irin su Muhammad ibn Sabit al-Abdi, suka rusa shi, suka ɗaukaka maƙaryata suka karɓa gunsu irin su Anas, irin su Muhammad bin Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas, ka ce ba kowa, ga wanda suke tare da ni an rusa su kan cewa an binne annabi lafiya, Abdul Majid dan Abdul Aziz bin Rawad Marwazi ya faɗa sun rusa shi, sun jarraha shi, sun rushe riwayarsa, an rushe shi ya ɓata-ɓat, kuma ne magana ka ce wa ya riga ni, wanda suka riga nan an halaka wasu da kansakali, an halaka wasu da alƙalami, an siyi wasu, an juya tunaninsu, an tsorata wasu sun yi shuru, kuma yanzu ka zo kana cikan baki da waye riga ni, yaushe kuka bar wanda suka riga ni ‘yancin yin magana, ni banda Allah ya tsare ni ba tuntuni sun gama da ni, sau biyu suka ban guba da rahoton likita, dan uwana da Allah ya rubuta masa yana lahira shekarar sa hudu yau, sannan ku zo kuna cewa wai waye riga, kuna kakkashe mutane, kuna ɓata su, kuna murƙushe su, kuna siyan wasu da alƙalami, kuna amfani da ƙarfin gwamnati, kuna danne gaskiya, sannan ku zo kuna ihun kowa ya bi, kowa ya bi, ko kun murƙushe kowa, waye ya bi, istidiraji kun amfani da ƙarfin gwamnati shekara 1,400 kuna murƙushe gaskiya da ita, duk wanda ya motsa ku murƙushe shi, kannan ku yi magana ku ce waye riga ka, ku za a tambaya riga ku, don wanda suka riga ku gashi muna ta bayanin hakikar su, an ga burin sai da gaidan fitin gwada su ibnu tajjar bin uyaina, su ikrima, su abdullahi al-bahi, su muhammad dan al-qasim, so ga sunan gaggen sai tafiya, duk a imma ne wannan manya, har akwai wanda aka ce yafi annabi, to wanda aka ce a madina ba a ga wanda ya kai shi kirki ba, ba a togace annabi ba, annabi baya madina, to gashi ta bayyana kasurgumin dan iska ne.
kuma gashi sun kasa kare su to magabatan naku da kuke ta ihu ga da muke da su duk wanda muka danka sai ka ji shuru kasur goma yan makaryata mazambata maha'inta maciya amana makiya Allah makiya manzon Allah ƙarya lamba daya gun su kamar shan ruwa su kuke ta mana ihu da su da mun datsa mutum mun rufa shi ya tagumi kuma ku kasa belin sa ina magabatan suwaye magabatan naku ku bade su magabatan da har yanzu kun kasa kwa ta ko mutum daya wanda din muka sa gaba sai tsace ku gudu ku ba ku da wani magabaci sai irin ƴan uwanku nagar nagarin gashi ai saboda ka kusa wannan alissafi na ga kamar ladani ya zo za mu yi sallah in ƙara rairaye muku dasan 138 da wani satin mu dora